Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiyar lamari kashi na uku. Cikin sulo ta ware idonta a kansa, gaba ɗayansu gabansu ne ya shiga faɗuwa sosai, amma wani maganaɗisu yake ɗibansa, har sai da Ubangiji ya taimake shi ya kori shaiɗan da sauri ya ture ta. Tashi mu je asibiti, ya faɗa muryarsa a haɗe, alamar babu wasa ko kaɗan. Hakan ya sa ta miƙe, ɗan yalolon mayafi kawai ta yafa, ta bi bayansa a falo ta tarar da shi. Ya wani ci magani, ita ma haɗa girar ta yi hanyar ɗakin Momi. Ke Munira, ya faɗa a tsawaice, zaman jiran kike so na yi ko me? Ya Munira zan kira, ban sa ki ba, bayan kin jawo ta yi fushi da ni, ya wuce mu tafi. A hankali ta bi bayansa. Haɗaɗɗiyar motarsa ta buɗe baya za ta shiga, wani kallo ya watsa mata da ya sa ta babu shiri ta shiga gaba. Tunda suka fara tafiya bai ko kalle ta ba, so yake ya kici abin da yake ji game da ita bini-bini. Ya kira Kuti yana wani kashe murya, yana ba ta haƙuri tamkar ba Ammar ɗin nan mai siffar zaki ba wajen kwarjini. Ko da suka isa, kuɗi ya zaro ya miƙa mata ba tare ya kalle ta ba. Ya ce ki shiga a duba miki. Cikin mamaki take kallonsa. Ba ta taɓa kawo kanta asibiti ba, to yaushe ma Mummy za ta bar su? Idan ta yi kwalkwal, ba ta karɓi kuɗin ba. Cikin rawar murya ta ce, ya Ammar ba zan iya ba. Ya watsa mata wani kallo, kamar yaya ba za ki iya ba? Ta kwalla da ta gangaro mata ido. Ina tsoro ya maimaita. Tsoron me fa? Dama Mummy ce take kawo mu asibiti, ban taɓa zuwa da kaina ba. Tsaki ya ja ya kama kansa. Oh my god, na jawo wa kaina matsala. Wallahi banda Kuti ta yi fushi da ba zan kawo ki ba, don kuwa rashin kunyar ki ce ta jawo miki. Uban waye ce ki yi mini tsaki? Wuce mu tafi da Allah. Ya buɗe mata moto, ita ma ta buɗe ta fito gaba ɗaya, don haka yana binta a baya. Gaba ɗaya jikinta shekin yake, tamkar da gangar take. Ta kusa saka Ammar mutuwar tsaye. Yana kallon yadda jama'a ke binta da kallo, ransa ne ya ɓaci, har bai san sanda ya finciki hannunta ba. Ya fara janta da sauri. Likitan da yake duba idanunta shi kansa a rikice yake duban yarinyar, har bai san sanda ya ce da Ammar, amma dai ku 'yan Indiya ne ko? Ammar ya watsa masa harara. Ba zuwa muka yi malam ka binciko ko mu 'yan wata ƙasa ba ne, malam kawai ka yi aikinka. Dakto ya yi murmushi. Allah ya wuci zuciyar yallaɓai. Sista ɗin taka ce ta yi ba ƙarya. Ammar ya gintsa fuska sosai, yana mamakin mazan yanzu da suka damu da kyawawan mata. Sam shi bai hango alheri game da auren kyawawan mata ba irin su Munira. Idan har ka aure su ka shiga uku. Wani da gangan zai biyo ta har gida ya yi mata fyaɗe. Irin su ne matan da a musulunci ya wajabta a gare su saka niƙab da shafan hannu da ƙafa da dogon hijabi burmeme, saboda kada su hallaka maza. Tsawon lokaci suka ɗauka a asibiti kafin su ɗau hanyar gida. Tun a moto yake mata gargaɗi. Wallahi na sake kama ya kin fita a yanayin shiga irin ta yau sai na yanki ya ɓaci. Ke ko koyi da 'yar uwarki ba kya yi? Babu wani abin alheri da kika iya yi sai rashin kunya da shegar rawan kan tsiya. Turo bakinta ta yi alamar rashin kunya, ya kuwa saka hannu ya murɗa bakin har sai da ta yi ƙara. Ki sake murguɗa min baki ki gani, ke kam kin shiga uku da tsiwa, har abin ya zame miki jiki. Amma zan yi maganin ki a tsawon wata biyun da zan yi mara kunya kawai. Suna isa gida, Muniba ta fito da gudu ta kama ta. Yaya idon sista na? Ki yi haƙuri don Allah, ina ta yaya Ammar baki haƙuri. Murmushi ta sakar mata haɗi da lakace mata kamatu. Ta ce don wadu komai ya wuce. Sai a sannan Munira ta kalli Ammar ta sakar masa murmushi. Shi kuwa ɗauke kai yayi ya sha mata kunu. Kai yaya Ammar, I'm sorry please. Juyowa yana kallon ta. Idan har kina so na haƙura ki ce I love you my dear. Da sauri ta rufe idonta ta kuma zura da gudu. Ammar ya yi saki murmushi a hankali ya furta I like you style Kuti na. Munira na tsaye tana kallon su. Ba ƙaramar sha'awa suka bata a rayuwarta ba. Tana son mutumin da ya iya soyayya kamar Ammar. Kallon su ya yi kawai kafin ya yi hanyar ɗakinsa. Cikin cunkushasshiyar murya ya ce ki tabbatar kin sha magungunan ki. Munira ta bar wajen tana jin wani abin a ranta da ta kasa gane ko menene. Shi kansa Ammar ko da ya zo kwanciya barci, salon ne ya canza. Madadin tunanin Muniba kamar yadda ya saba, a'a sai tunanin Munira ya maye gurbin na Muniba. Da ya runtse ita yake gani, al'amarin da ya yi matukar bashi tsoro da mamaki. Sam baya so hashashen da yake ya zama gaskiya. A hankali yake tuƙi fuskarsa wasai. Ya yi ƙudurin sanar da kakansa ya yi mata, ya kamata a yi baikonsu da Muniba, saboda sam baya son ya ci gaba da tunanin Munira a wani yanayi na daban da ya kasa fassaruwa a gare shi.
A tunaninsa Munira ce ko barci yake ita ɗin yake gani a wani yanayi na daban, matsayin mata da miji. Idan har gari ya waye burinsa kawai ya ga Munira, ya ji muryarta da ƙamshinta madadin Muniba. Hakan ne yake firgita shi, yake kuma matsanancin tsoron al'amarin. Don haka ya yi shawara da zuciyarsa a yi baikonsu kawai da Muniba, idan ma ba a yi auren ba ko wancan tunanin ya gushe daga zuciyarsa. Yana yin fakin a yi hango kakansa zaune a kan darduma ya kishingiɗa da tumtum, mutane zazzaune a gefensa. Kasancewar kakan nasu yana riƙe da muƙamin hakimi. Bayan gaishe-gaishe kakan nasa ya shiga duban jikan nasa da yake matuƙar son sa, kasancewar shi ne babba a duk cikin jikokinsa kuma yana matuƙar kama da shi matuƙa sosai. Amma ya aka yi, ya hutu, ya faɗa yana ɓantarar goronsa da tuni ya zame masa jiki. Ammar ya ɗan yaƙe don shi sam bai iya wasan jika da kaka ba, ya sunkuya da kansa. Hakan ya sa kakan nasa ya san tabbas da matsala, don haka ya ja baki ya yi shiru har zuwa sanda aka yi sallar isha'i. Kowa ya tattara ya bar wajen, suka shiga gida shi da Ammar. A falon ɗan tsohon suka zauna, hadiman gidan da uwar gida kakarsu suka kawo masa abinci. Ammar bai wani kware da cin abinci mai nauyi ba da daddare, don haka ya sa bai ci tuwon ba, sai fura ya sha da dambun nama. Bayan kammaluwarsu ɗan tsohon ya dubi Ammar ya ce, to alhamdulillah, yanzu zan ji daɗin sauraron ka da kyau. Tunda uwar hanjina ta ɗauka ina sauraron ka, me ke tafe da kai? Ammar ya ɗan gyara zama kafin ya ce, zuwa na sanar maka na samu matar aure, ina so ya yi mana baiko ko da ba a ɗaura mana auren ba. Ɗan tsoho ya gyara zama ya ce, alhamdulillah, wannan shine abin bukata a wajen ku. Raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato shine aure, shine kamala da cikar mutumin duk wani musulmin kwarai. Wacce yarinya ce, a ina ka samo ta? Ko dai Ramla ɗin ce za a yi? Mai kuke ce mata? Ammar ya sunkuyar da kai kafin ya ce Muniba. Yana sakin murmushi. Dan tsoho ya ce, alhamdulillah, zumunci ya ƙara ƙulluwa. To wanne kake so a yi daga ciki, auren ko baikon? Ammar ya ce, baikon dai ɗan tsoho, saboda yarinyar bata gama makaranta ba. To shi kenan, tunda ka ce haka, kuma zamani ne na karatu, da na ce karatun me? Ku yi auren ku huta, amma zan yi magana da iyayenka a yi baikon, Allah ya sa za mu ga ranar auren. Ammar ya yi haɗi da miƙewa. Tsohuwa na tsokanarsa, ko sauraron ta bai yi ba. Tsohuwa da ɗan tsoho sunayen da suke kiran kakanninsu da shi. Yana isa gida da fara'arsa ya tari Momi, yake ba ta labarin an kusa yi masa baiko. Momi ta zara ido tana kallonsa. Kai Ammar, wani irin zumuɗi kake haka? Mai kake ci na baka na zuba, sai ka ce wani zai ƙwace maka ita? Ammar ya ɗan sosa ƙiya. Momi, tsoron da nake ji kenan, don Allah ki supporting ɗina, kada ki sa kowa ya ƙi goyon bayana. Momi ta yi murmushi. Allah ya sanya alheri, ni ban ce komai ba. Daga haka ta haye sama. Ammar ya yi hanyar kicin, yadda ya ji motsin 'yan matan Momi, ai kuwa ya yi mugun gani. Munira ce tsaye da baƙar riga iya gwiwa, ta fitar da shef aiki tana waƙa cikin nishaɗi, tana rawa har da juyi cikin wani waƙar Larabawa ta Nancy. Tsayawa yana dubanta, gaba ɗaya ya tsinci kansa cikin wani irin yanayi. Hannunsa ya tura cikin gashin kansa, yana ƙare mata kallo. Ta ko'ina Muniba ta abar so ce. Cikin wani salo ta juyo, jin kamar ana kallonta. Saktai tana dubansa ba tare da ya sani ba, don idonsa a lumshe yake, ya jingina da garu. Cikin matuƙar jin kunya ta ja hijabinta ta saka, sam bata san zai shigo ba, da bata zauna ba a yanayin da take. Kashe gas ɗin ta yi ta fice ta wata ƙofa da za ta sada ta da gadin ɗin gidan. Yana buɗe ido ya ga wayan. Mamaki ya kama shi, ya shiga dube-dube, yana tunanin ko gizo ɗin da ta saba yi masa ne. A hankali ya ja kafafunsa ya wuce. Sam baya son wannan yanayin da yake riskar kansa a lokuta da dama. Baya fatan kasancewa abin da yake ji cikin ransa. Idan har hakan ya faru, da wani ido zai kalli Muniba da sauran danginsu? Albishir ɗin da ya zo wa Muniba da shi tuni ya koma ciki. Ya ja kafafunsa ya yi ɓangarensa. Ko da ya koma ɗaki, abu ɗaya ne dai a zuciyarsa, wato tunanin da ya tsaya masa a rai na Munira. A lokacin sam Muniba ba ta fahimci yanayin da take ciki ba, dangane da filin ɗin da take samun kanta a ciki a duk sanda suka haɗu da Ammar. Ta fi danganta hakan da tunanin tsananin tsanar da yake nuna mata, kasancewarta yarinya mai ƙananan shekaru. Sai da safe da ya ga Muniba, sannan ya yi tunanin bai sanar da ita kyakkyawan labarin da ya zo mata da shi aka samu akasi shab ya manta ba. Bayan sun gama breakfast,
ya rutsa ta a dining room yana dubanta, san baya jin wani filin a duk sanda suke tare da Muniba. Ƙasa-ƙasa yake dubanta ya watso mata tambaya, jiya shine kika yi bacci ko sallama babu, me yasa, ko na yi laifi ne? Munibar murmushi mai ban sha'awa ta saki, ta girgiza kai tana wasa da yatsun hannunta. Ammar ya saki murmushi kafin ya ce, ya yi ƙasa-ƙasa da murya ya ce, Amarya Ammar. Da sauri ta ɗauke ido tana murmushin ƙasan kumatu. Kin san na zo miki da kyakkyawar albishi, kuma wallahi kika sake kunya ta saka baki nuna min murna ba. Wallahi sai na yi miki fushi da ke sosai, kina ji na aiko? Daga kai ta yi tana rantsa ido alamar ya hura mata iska a ido, ta ɗan ware ido. Fulziya Ammar, faɗi kawai ina sauraron ka. Cikin salon kwaikwayon muryarta ya ce, faɗi kawai yaya Ammar, ina sauraron ka. Ai kuwa ya bata dariya sosai har ƙasan haɓarta ya lotsa. Ammar ya bi gurin da kallo yana mamakin Muniba na da kyau amma silent beauty ne da ita. Cikin sanyin murya ta ce, ka faɗi yaya Ammar, ina jin ka. Kamar gaske, wallahi kika saki na faɗa kika gudu za ki gane kuranki. Ya sa ƙafa ma ya tokare hanyar yadda ba za ta samu hanyar wucewa ba. Ya kalle ta, na yi maganin gudu 'yar ƙauye kawai, an ce za a yi mana baiko gobe. Da sauri ta ware ido sai kuma ta rumtse ido. Ki buɗe idon man ko na yi maki abin da za ki buɗe yanzu. Ta yi, wallahi zan yi. Idon nata a rufe ta ce, me za ka yi? Zan kisin ɗinki. Ai da sauri ta buɗe idon, ta rasa yadda za ta saka kanta saboda tsananin kunya da ta rufe ta. Ammar ya tsura mata ido yana sakin murmushi. Mamakin kunya irin ta Muniba yake, tamkar ta fito daga jinsin mutanen lokutan baya da suka shuɗe. Banda ya santa zai iya rantsuwa a wannan lokacin ba za a samu mace mai yanayin kuti ɗinsa ba. Ganin ya takura ta da yawa har tana shirin saka kuka yasa ya miƙe ya bar wajen yana faɗin, 'yar birni mai ruwan 'yan ƙauye. Yana barin wajen ta saki murmushi farin ciki, ko ba komai burinta kenan aure da zaran ta gama secondary school. San ba ta da burin 'yan matan zamani masu son dogon karatu ko karatun ne ta fi son ta yi shi a ɗakin mijinta cikin kamala da mutuncinta yadda komai ta yi lada ne. Burin Munira kenan kyautata tsakaninta da mahaliccinta. Washe gari da safe, kasancewar Lahadi ne, hakan ne yasa ɗaukacin mutanen gidan suna zaune a falo ba su fita ba. Munira sanye take da wata fik riga mai hannun shimi, ta yi hogin ɗinta sosai, sai wando skintat mai jikin roba. Ta ɗaure gashinta da ribon ash color, fuskarta fresh ko ɗigon ƙurji ɗaya babu tarkacen kwalliya, man baki ne kawai ta goga a leɓenta. San babu irin kunyar nan da kudundune 'yan matanci da wasu 'yan matan suke yi kamar Muniba. Sam yanzu ba ta ma sha'awar saka English wears, kuma kullum tana cikin hijabi. Barci ne kaɗai ke raba ta da hijabi, shi ma sai ta kulle ɗakinta kafin ta cire hijabin. Wayar Momi ce a hannunta tana dannawa, game take yi cikin nishaɗi. Ita kuwa Muniba tana kallon tashar Wusal Hausa TV, tana kallon wa'azi. Momi da Abbansu kuwa hira suke yi cikin nishaɗi. Ƙamshin turarensa shi ya sanar da su bayyanarsa a wurin. Da sauri Munira ta ɗaga kai tana kallonsa, ya yi matuƙar kyau. Sai ko don ta daɗe ba ta gan shi cikin shigar manyan kaya ba. Shadda ce ash kalo mai turuwa, an yi ɗinki da zare black, sai ya saka hula da ra. Fara'a fuskarsa ya shigo falon. Abba ya buɗe baki yana tsokanarsa da ango yana ɗan shafe ƙiya. Muniba sosai ta yi kamar ta nutse a wajen don tsananin kunya. Ita kuwa Munira cikin mamaki take kallonsa, tana mamakin sunan da aka kira shi da shi, wai ango. A zuciyar ta fara tunanin, to ina labarin aurensu da Muniba, ko fasawa ya yi? Momi cikin dariya take cewa, Ammar rigima ashe da gaske, sai da ya je ya samu Baba Hakimi akan maganar. Amma ya ɗaga kai, hakan ma ya yi dabara saboda kada wani ya yi masa shigar sauri. Kin san 'ya'yan dangin nan akwai farin jini. To me Baba Hakimin ya ce? Mami ta tambaya tana kallon Abba. Ya ɗaga kai, babu abin da ya ce sai farin ciki da ya yi da tsananin murnar zumunci zai ƙara ƙulluwa. Yanzu an bar maganar zuwa lokacin da za ta gama makaranta, a lokacin za mu sha bikin Muniba da Ammar.
na maina. Munira ce ta ɗago tana duban su, murmushi fal fuskarta cikin wani kwarjini ta ce, "Congrats yaya Ammar an yaya Muniba." Harara Ammar ya watsa mata bayan ya tsinci kansa cikin wani yanayi. A yanzu kam babu haufi, ya san zuciyarsa sha'awar yarinyar take, amma game da aure ya fi son Muniba sau dubu. Muniba a kunyace ta miƙe da gudu ta yi cikin gida. Abba da Momi suna tuntsire mata dariya. Aka bar Ammar da sosa kai, sai a lokacin ya ji kunyar su Abba yake ji sosai. Munira ma miƙewa ta yi ta bi bayan 'yar uwarta da son ta zolaye ta. Ta gefen Ammar ta bi cikin salon zolaya ta ce masa, "Ango ka sha ƙamshi." Da sauri ya ɗago ya kalle ta, kafin ya yi yunƙurin miƙewa ta zura da gudu. Ya bi ta da kallo, shi kaɗai ya saki murmushi. Munira kenan, tana shiga ɗakin ta zabga mata guda, hakan ya sa ta yi saurin tushe kunnenta tana hararta. "Ki bari sista, ba na so, za ki saka ni kuka." Munira cikin wasa ta harare ta, "Wallahi kina so, na sani har cikin ranki. Na yi miki murna, sai dai ina tausaya miki auren masifaffen miji." Muniba ta kwalalo ido waje bayan da ta hango wanda yake tsaye a bakin kofa. Gaba ɗaya ya gama sauraron hirarsu sai ido take kifta mata. Hakan ya sa Munira saurin juyawa. Gaba ɗaya jijiyoyin jikinta suka daina aiki sakamakon wanda ta gani. Tsoro sosai ya ziyarce ta. Tana da tsiwa amma sosai take tsoron duka. Fuskarsa a haɗe ya ƙarasa cikin ɗakin don sosai ya hango tsoronsa a idonta. Hakan ya sa ta dinga roƙonsa da hannu alamar ya yi haƙuri, har sai da ta ƙare jikin gadon. Yana ƙafa ya ture gadon. Ya sa ƙafa ya tura gadon ta yadda ba ta inda za ta iya guduwa. Tambaya ya watso mata, "Zuga min mata kike ko?" Ta shiga ƙifƙifta ido, hannu ya sa ya murɗe mata bakinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idan ba za ka faɗi alheri ba ka yi shiru." Muguwa, so kike ta daina sona ko? Ta kwalalo ido waje tana girgiza kai. "Ban ce ba yaya Ammar, ta ci gaba da son ka har abada." Ya dungure mata kai. Idan kika sake zuga min ita, wallahi sai ranki ya ɓaci. Yau ma don rana ce mai matuƙar muhimmanci a wajena, da kin gane kuranki." Ya sake murɗa mata hannu. "Be careful." Daga haka ya juya ya sakar wa Muniba murmushi ya fice daga ɗakin. Munira kuwa idonta ne ya kawo ƙwalla, ta miƙe da gudu ta isa falo. Tana zuwa ta zube gaban su Abba tana kuka. Ammar da yake gefe ya zuba mata ido cikin matuƙar mamaki, yake kallon ta yadda take zuba shagwaɓa alhali bai doke ta ba. Lallai yarinyar nan sangarta ta yi yawa. Abba ya kama ta yana faɗin, "Abba ki gaya min me ya same ki?" Ta kuwa sami abin da take so, san bata san yana wajen ba, don haka ta ƙarƙari ta shiga zuba ƙarya. "Abba don Allah me na yi wa yaya Ammar ya tsane ni haka? Kullum sai ya doke ni ko ya hantare ni. Yau ma babu abin da na yi masa, ya kama ni ya mammake ni." Da sauri Ammar ya zaro ido, jin sharrin da take yi masa. Sai jin maganarsa ta yi daga sama, bayan rashin kunyar, "Ashe har da ƙarya kika iya, yau kuwa za ki gane kuranki." Sosai ta razana, san bata san yana wajen ba. Babu shiri ta shige bayan Momi tana zaro ido. "Ya haƙuri yaya Ammar." Sosai ya finciko ta daga jikin Momi. Babu shiri ta faɗa kansa. Take a wurin ya ji wani irin yar tamkar electric ya ja shi. Janta kawai ya shiga yi. Momi tana ba shi haƙuri da Abba, amma bai san suna yi ba. Wani yanayi yake ji a jikinsa, yanayin yadda ya ji taushin fatarta, hakan ya ɗimauta shi. Ba komai zai mata ba illa so yake kawai ya ƙarewa halittar ta kallo ko ya samu relief. Ya rasa wani irin shaiɗanin jiki ne da ita yake jifa mutum cikin wani yanayi da ba tare da ya shirya ba. Ya tabbatar ba shi kaɗai yake jin hakan ba. Maza bila adadin tana jefa su cikin irin wannan kwandishan da take jefa shi. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu.